ayyukan janar Buhari tabbas suna da dama. duk mai musu ya zaga su muna faɗi a fili. Kai mai musu taho in maka tambaya. Buhari, Waye ya gaji bashin mai biya? Buhari, Ku je ku yi wa gwamnoni tambaya. Buhari, Farin kullum yana ba su tiya-tiya. Buhari, Wasu na ta kalmashewa wasu na biya. Buhari, Ku zagaya jihohi ku yi tambaya hawa. Buhari, Duk wanda bai biya an sani jiya. Buhari, Hakin talaka da ki kansa ya ta. Buhari, Dan shi janar Buhari mu yana biya. Buhari, Masu kwashe alkamar wasu su ci taliya. Buhari, In sun shigo gari kuma su yi jiya. Buhari, Daga nan buwa ministoci tambaya. Buhari, Batun ayyuka shirin ba wata duniyawa. Buhari, Ayyukan janar Buhari mu biya. Ga su daki daidai da awar take. Buhari, Ya maganar saki. Ya firgita mai ciki. Buhari, Kauye gami da birni kuji zantukan abin. ayyukan janar Buhari Tabbas suna da dama. duk mai musu ya zaga su muna faɗi a fili. Magana ta gaskiya amma ta yaudara. Buhari, Ta cire uwa ake in za a yi dara. Buhari, Karshe na kokuwar lissafi tara. Buhari, Ni ne majabaki in kuku yi kwansara. Buhari, Me kuke jira kuma hallara. Buhari, Buhari kai nuwa ne a gaya muku. Buhari, Ina da tambayoyi bari in muku. Buhari, Ta bangare guda a zanyi kalamu. Buhari, In canza kafiya huda da ke muku. Buhari, In sanar muku ko kuma na tuna muku. Buhari, Ban ayyukan Buhari da ya a kasa. Buhari, Da sunan bata a fai kuma in kasa. Buhari, Malaifi ya gyara ka za ta yi girgiza. Buhari, Bari in dasa na dawo kuma in dasa. Buhari, Kowa ya bani kunna sa idan yana da hali. ayyukan janar Buhari Tabbas suna da dama. duk mai musu ya zaga su muna faɗi a fili. Fanni da ilimi za na yi tambaya idan mai amsar yana da kurkusa ya gaya mu. Buhari, Daga jami'a ta so ajoji na kasa a Borno. Tambaye kowa ya yi gina mana. Buhari, Da kuma jami'a ta noma a jihar Kebbi. Kuwa iya sanin kowa ya yi gina mana. Buhari, Ga jami'a ta sojoji na kasa a Borno. Ana tambaye kowa ya yi gina mana. Buhari, Gina jami'a ta harkokin teku a jihar Delta ga masu korafi sai ku yi magana. Buhari, Da kafa tubalin jami'ar sojan sama a daura zan tambaye kuwa ya kafa mana. Buhari, Da kafa tubalin kwalejin ilimi shida ta hashi da sunan su yan faɗa an dan ku yi haita. Buhari, Wasu da binnuwai, Buhari, ban yi babuwai, Buhari, wasu murna kawai, Buhari, wasu kwata maluwai, Buhari, da haɗa kawai. Buhari, Wanne ilimi da saura ku biyo mutum da hali. ayyukan janar Buhari Tabbas suna da dama. duk mai musu ya zaga su muna faɗi a fili. Sai mun ka gangara fannin lafiya. Buhari, Daga tambayar da zan muku a yau jiya. Buhari, Da asibiti na jinyar sojan sama a daura waye ya yi shi to kuma na injiya. Buhari, Da asibiti na jinyar sojan sama na Bauchi waye gina shi ku na kamatin baya. Buhari, Ga asibiti na mata da ƙananan yara da an ka yau aka tuna gangariya. Buhari, Da asibiti na sojoji cikin garin Kaduna da an ka yi shi don neman lafiya. Buhari, Da kuma cibiyar kula da masu kansa a Abuja. Neman inkiya Buhari, da Legas duka. Buhari, Birni ya daga. Buhari, Dole ya ba maka. Buhari, Fannin ilimi kaɗan mun ka taɓa muna da fili. ayyukan janar
ma. Duk mai maso ya zo ga su muna faɗi a fili. Akwai tasha ta jirgin ruwa zan faɗi da yan tamfar damtawa ya tsara ya gina mana. Buhari, Ga ginin tasha ta jirgin ruwa baro. Buhari, A dawa ya shirya ya gina mana. Buhari, Ga ginin gada ta jirgin kasa babba. Buhari, A jihar Kaduna ko za ku tuna mana. Buhari, Ku gaya musu, ku kara tuna